Ake ciki me a cikin nan ne? Yayi taliya. A kutumar uba aje yau akwai watu. A yau akwai watu da yau. Kai na raba ka. Da zafinta. Amma haba yanzu a cikin zuwa da hannu. A ba a bari ya wuce ba shi yake kada rabon wani ba in bace kawai. A to a yi ta kawai. Kai kaga wani almajiri a can gurin a zaune. Abincin? Ne da ganin cikin inda na kawo kulan ne ke kallon. To shi wanda abin sa an malam ka zo kana wannan zama kana ta wani zazzara ido. Me yake nufi ne ya zo ya wani samu guri ya zauna mutane sai wani zara ido shi. Wai ya aka yi ne ma? Wannan gayan fa ba almajiri bane. Bar wajen nan za mu ci abinci ya ba zai tashi ba. A ku sai mu ci abincin mu ka gane ko kuma an yi ma yace ya zauna a gurin kan muci. Amma Ka fa kika jiya fa. a'a malam in Allah ka daina wannan abu in bara zaka tafi ka to lafiya Za ku kasi ne ka mu tashi mu sai. kuma bura uba Bura uba na fi kuma yin ta abinci wallahi yau kusan kwana na 3 ban ci abinci ba. Bara ma ci abincin kai ba wannan maroban nayi canjin ta wallahi. Bara mu ba mu koyi wannan anan dan wahala.